tsoron Allah, a kyautata zato ga Allah. Allah yana nan duk inda ka zace shi. Wannan shine nasiha da kullum mahaifina yake. Na zauna da mahaifana ko na zauna da mahaifina lafiya mara lafiya. Mahaifiyata na rike da ita gam abin nan tun ina yaro abin nan, kamar yadda na taɓa gaya ma wannan mace ce mai industrious abin nan tun ina yaro ina taya ta yin cincin mai nama su fulawa ta injin nan shanya abin su cake, kuma in ɗauka in kai mata cooperative shops, ko na Murtala Muhammad Hospital, ko na Nasara Hospital, ko cooperative headquarters da take abin da alayyada akan kai mata. Akwai form triplicate ɗin booklet kowa ya yanka da wata yayin jin karɓi kuɗin kai mata banki UBA na Shahuci, ba za ta manta ba. Zai mata lojin kuɗin ana. Sannan ina zuwa gidan Alhaji ɗan tata, tana tura ni wajen matar Sajiya Titi in karɓo bundles na leshina da bells na atamfofi, mata distribution wajen abu mai nanta da abin irin su gidan Sani Geza a lokacin, yansu mai ta masu le. Hata mai Sahad din nan na kai masa kaya a lokacin, yana shagonsa da yake gidan kofar gidan Alhaji Nasiru Kabara, yana shago sannan yana da dan babur ɗansa da yake kamar shi ba from scratch fara. Ina kai masa kaya abin nan, ina cikin kuma major ba su sayayya wajensa, zai sai shadoji abin nan yadi biyar na kufta a lokacin. So idan ka rike iyaye ka yadda da Allah, to ka gama duniya lafiya. Abin sannan a kula da ilimi lallai a tsaya a ilimi na islamiyya da na zamani. Shi ne mutum zai huce haushi. Turan mutanen da suke ganin kana da wata hangen nesa, wato foresight akan abubuwa, wata ilgoji wadda ka samu ta rayuwa ce ko kawai baiwa ce daga Allah. Misali, kana iya harsashen wata abu zai faru ko kaza haka irin wannan. To alhamdulillah, wannan gaskiya abin gogayya ce da jama'a yau da gobe. Kamar da na ma tun a sha'anin mulki muka taso, ko mun zauna da iyaye, gidanmu gidan jama'a ne tun fil azal. Mun ga yadda aka ta gwagwarmaya da mutane tun daga kakanni, yadda suka rika jama'a, ya zo kan iyaye, ya zo kanmu, ya zo kan shugabanninmu wata fata yadda ake tafiya. To dole ka rika ɗaukar darasi, kuma dole ka rika ganin me yake kaiwa yake komowa. Saboda haka wannan ita wisdom cumulative experience zai kai gogayya cuɗanya nan da shi da wannan da kuma aikinmu na administrators, kullum ɗan adam kake hudda da shi, da wanda zai zo ya gaya ma ƙarya, da wanda zai yaudare ka, da wanda zai gaya ma gaskiya. Kuma musamman aikin civil service ba mai gaya ma gaskiya 100%. To aikin civil service ba, wallahi ba mai gaya ma gaskiya 100%. Ko waye kai, ko gwamna ne, gwamna ba sai dai
ba wanda zai gaya ma, sai dai kai kokari ka gano abubuwa da kanka idan ana tafiya to ai in aka yi reveal information ai shine power wai kuma ina power take za ka karya mutane saboda haka ba mai gaya ma wannan a civil service saboda ma'aikaci kansa ya sani farko gaskiyar magana ke za ga na ce a kirawo wane sai ka ji mutane zai sa yau mai na yi kuma ba shugaban ma'aikata yake nema na zo na confronting ɗinsa da wani abu sai su rika ce wai ina nake samun information ni kuma akwai ways and means da nake bi wani sa'in zan postin junior officer ya rika feeding ɗina abin da yake amma ba wanda ya sani sai ka yi devising ways and means da za ka rika gano waɗansu abubuwa wannan shi ne amma dai gaskiya ba yau da gobe ne